sorry, yau babu introduction. Abin da ciwo irin wannan situation. Dan naga da yawa suna bukatar medication, sun yi losing hankali sai an yi saiti na direction. Wow, lamarin ne ai babu daɗi. Ka kama yar wani ka lalata kana ta kauɗi. Ina magana kan fyaɗe ne lamarin da faɗi. Da ma a yi wa taka dan kaje idan da gardi. Fyaɗe cin zarafi ne na 'ya'ya mata. Kuma da cewa iyayenmu ne fa mata. In baka da uwa kana da ya ko kuma kanwa ko diya ko yar uwa ko yar cikin gidan makota. Mafi dacewan ilimi a baiwa 'ya'ya mata su Arabic da boko don su yi wa 'ya'ya gata. Mu sa ido a kansu da wanda zai taba su, don mata na da rauni ba su iya kare kansu. Gyara kayanka ai bai nufin mu raba, ni ban dauka ba. to waye ce ka taba? Harama da dauka niyya ce ta saka saba, musabaha da hannu ce to me ya kai da kafa? Na ce ku gyara kayanku ai bai nufin mu raba,